Kuma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Bismillahi wahidun mara mata bare ɗiya, mai ikon da ya yi fari da baƙaƙen mu bai ɗaya, da nufin jituwa da juna san babu wariya, mu yi aiki a tare ba da nufin rarraba mu ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Da salati da sallama ga ma'aikinmu na zubo, da iyalai da sahibansa da su sun ka cicciɓo, addini ya tsallako ya shigo Kenya har Kabo, har lungu da ƙauyuka ba su zamto a baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Al'ummar Rasulu Allah ya girmama mu fa, fifita mu yayi da kwazari har da yayyafa, darajar annabin da ya buɗe kowace kafa, ta rabo duniya kiyama bai kuntata mu ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ku tuna mu Ubangiji ya naɗa khairu ummati, hakanan ukhrijat linnasi zance na ayati, Allah yayi nufin a ganmu madubin bariyati, daga nan duniya da gobe ba a tsallake mu ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ya dace mu gode Allah sannan mu yunkuro, mu yi himmar tare mukaman nan kar su hambaro, kada dan wa wasan mukamai ko dan bidar taro, mu yi wa al'umma barin da ba a tattare shi ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Asalam sallama mazanmu da matanmu kafatan jama'a don mu bar sake mu fito kwai da kwarkwata, mu bi tsari na gaskiya wanda gwani ya ambata, da ma'aiki da sahibai da ba zan bar su baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. A haɗin kai mu zan guda mu yi duba ga tsintsiya, ita ce in ta wargaje ba a morar guda ɗaya, ku sani kan fatar ruwa ba a zauwa da rariya, haka mai ɗora ɗan sama ya yi gayya a cicciɓa. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Tafiyan nan bayan uwa ku biyo ba bakin ciki, manufa rabbana ya ce da ma'aiki daki mu haɗe kai a ko'ina mu zamanto tsaka-tsaki, kada mai baya ba zane da ba zai samu tsira ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Mu sani kullu ummati kowa na da martaba, masu kuɗi da malamai da sarakai maje gaba, talakawa da mu ake daga dino ya kai gaba, ku taho don mu dunkule kada kowa ya rarraba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Jama'a lokaci a yau yayi mu tashi yan uwa, na tsaye ƙara yan gaba mai barci ka bar nawa, mutuwa yanzu kun sani ba ta bugun ƙaraurawa, da mutum kan yi fira yau kaga bai kai ga safa ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Mu matso don mu hausahu mu zamo jaruman ƙwarai, mu riƙe gaskiya da kyau zuciyoyi su zamsare, kada mai tsalle-tsalle can mu zamo sai ka teburai, fara ba ta kamu
damuwa in ba a je da safe ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Fitila maganin duhu ga ta a yanzu ta fito, wanda ke sanya haskaka ya yi sauri ya karkato. Nasara Rabbu ya aje a gabas ɗin garin Kato, kada shaiɗan ya farmana mu fito don mu rarraba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ni ɗan babbar nasiha ta ga ‘yan uwa, mi haƙuri da duka saɓanin mu daina kai ruwa, rana da za ya sa tsakanin mu a daina gaisuwa, in ba so muke aduwan mu su sha ta lemu ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Al'ummar Nabiyu al'umma ce guda ɗaya, tilas ne mu fuskanci juna babu wariya, dan sunna ta rayuwa ita ma ta yi nuniya, don mai hankali maso ci gaba ba da baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ko da launukanmu ma sun bambanta mun gani, balle yaruka da al'adu dole ne wani zai bambanta, to wanga baya hannun miyo gini dan bunƙasa al'ummominmu na yau da can gaba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Bambancin fahimta ba zai hana dunkule mu ba, domin ci gaban kanmu ba dan aika aisha ba, in manufar mu Allahu ba san zuciyar mu ba, tabbas za mu dace ba za mu ga mun takaitu ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ga darasi a kan rayuwar sulaha mazanjiya, sabanin fahimtar su bai sa su hayaniya, sun gina al'umma kan tafarkin nan na gaskiya, to haka ɗin ya sa tarihin su ba za ya tsufa ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Kana mu ɗauki izina gurin makiyanmu ‘yan uwa, Yahudu Nasara mu duba ba su jituwa, amma kan su yaƙe mu sai su zama kamar ruwa, ba ka rabe tsakanin su in ba kai da gaske ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Don haka ni nasihar da zan daɗa ba mu al'umma, kar mu sake a dara mu mi koyi da maluma, wanda suke hamasa na dunkula ‘yan uwan zama, don samun haɗin kan da ke bunƙasa ci gaba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ya ku malamanmu na yi kiran ku gaba ɗaya, ku haɗe kai ku yaɗa addini ba hayaniya, domin kun zamo wakilai gun ɗaha bai ɗaya, ku yi ta kira ga al'umma ya zamo kar mu rarraba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Shugabanni kira gare ku na yau babu ɗimuwa, ci mulki sufa ta Allah ce kun ji ‘yan uwa, ku ji tsoron ilahu sarki ku zamo kamar uwa, mai kishin ɗiyanta ba mai son kuntata su ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Mu sani arziki na Allah ne sai ya san maka, domin kyautata wa bayi na idan su ɗaukaka, gina ilimin su rayuwarsu ya zamto ta haskaka, jahilci ya kau gare su babarin su baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna
juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Ya ulama ku dai sani mursulai za a tambaya kan saƙon da rabbi yayi musu har ku ɗan jiya, har mai dukiya da mai mulki za a bibiya, ya kuka tabbatar da kiwon da ilahu ya raba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Daga nan za mu sanya aya ya rabbi ka gani, mun bayar da lokaci da tunaninmu har jini, ba domin kwabo ba ko kuma don burge ɗan wani, dai inganta al'umma ba wai muna nasu ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Allah bar mu kan tafarki kyan babu gargada, mawadata da malumanmu mu kauce wa hassada, talakawa da masu mulki dan Sidi Ahmada, ka nufa duk mu tsira ba ka hukunta mu kuna ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba. Al'umma ku zo mu taimaki juna gaba ɗaya domin ci gabanmu ba mu zamanto a baya ba.